To fa, haduwar injiniya Abba Kabir Yusuf a filin jirgi tare da Kashim Shatima game da bawa wannan tsohon gwamnan jihar Kano gabaki ɗaya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, minista na Kano gabaki ɗaya Najeriya gabaki ɗaya kenan. Amma mai sauraro sai ka ƙara gyara zama domin jin shirye-shiryenmu na yau. Muna fatanka da idan har wannan lokacin ka saba shiga cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka. To muna fatanka da kar ka manta danna mana alamar subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa. Domin da haka ne za ka rinka samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To ga cikakken bidiyo da ke zuwa maka a cikin wannan tasha mai albarka, wanda Abis Fulani ya fito ya faɗi maganganu game da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To gashi. To fa tana shirin faruwa, Baba Ganduje na shirin zama shugaban jam'iyyar APC na ƙasar Najeriya baki ɗaya. Labarin yana nan ya baza gari, kuma labari ya ishe ni daga wata majiya cewa Baba Bola Ahmed Tinubu ya gayyaci Baba Ganduje da wasu gwamnoni guda 4 na APC domin a masa bayani akan wannan mukami da za a bashi. Kuma kamar da labari ya ishe ni, wasu makusantan Baba Bola Ahmed Tinubu ba sa son a ba Baba Ganduje minista saboda wannan bidiyon na dala da yake yawo, wanda makusantan suke ganin da cewa idan aka ba Baba Ganduje mukamin minista to fa kamar an zubo da gwamnatin Baba Bola Ahmed Tinubu daraja ne. Ana ta faman tunanin wani mukami za a ba Baba Ganduje yi, kwatsam sai shugaban jam'iyyar APC ya ritaya, kawai dama ta samu. Kuma da Baba Bola Ahmed Tinubu an ce kamar da labari ya ishe ni yana so ya aiki da Baba Ganduje. Kuma ta inda labarin nadin Baba Ganduje ya fara zama da danshin gaskiya a cikin shi ne shugaban jam'iyyar APC na Northwest Nigeria, wato Salihu Lukman, ya fita da cewa baya bin goyen a ba Baba Ganduje shugaban jam'iyyar APC, inda ya ce ba Baba Ganduje shugaban jam'iyyar APC kamar kunan bakin wake ne a siyasa, wato annobar siyasa ce. Ɗaya bangaren kuwa masoya Baba Ganduje suna nan suna cewa idan har wannan mukami na Baba Ganduje ya tabbata to fa tsaf kai tsaye zai yi wa Injarabi son kusa ritaya a siyasance. A halin yanzu akwai ɗan APC ɗin da yawa da ba sa bin baya, ko in ce ba sa so a ba Baba Ganduje wannan mukami, domin a ra'ayin suna ganin da cewa idan aka ba Baba Ganduje wannan mukami na shugaban APC kamar za a kashe jam'iyyar ne. Sil Baba Ganduje ko garin Kano bai kawo ba a wannan zaben da aka yana kan gwamna. Shin kuna ganin da cewa Baba Ganduje zai iya yi wa Injarabi son kusa ritaya a siyasance ko kuwa? Shin kuna tare da cewa Baba Ganduje ya cancanci a bashi shugabancin wannan kujera? To fa ta wani fannin ta bakin al'umma sukan cewa baki fa shine ke yanke wuya. Da indi aka riga aka jawo Dr. Abdullahi Umar Ganduje cikin wannan siyasa ta Mr. Bola Ahmed Tinubu, to da gaske ne kuwa wannan siyasa ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje za ta lalace, domin inda ya ABB Dr. Bola Ahmed Tinubu. To mai sauraro dai bi mu labari na gaba za ka san me yake wakana game da Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan wannan mallaka ta siyasa tasu da aka ce za a bar shi.